kurin dan ka wulakanta abun, ka nuna bai isa ba, bai kai ba, ba zan yi ba, kamar ka ce ba zan yi tahiyar ba, da gangan batalar salatu. ku gane wannan hukunci yana da muhimmanci kwarai da gaske. Annabi ya yi rafkanuwa wurare kamar haka. Saboda me yasa zan gaya muku wannan? Akwai wasu malaman da suka ce wannan sujudu sahwin daman guda biyu ce, ko dai ba'diyya ko qabliyya. Suka ce to duk wurin da ba annabi ne ya sujudu sahwi ba, to ba za a yi mata sujada ba. Duk abin da kai a sallah in dai ba irinsa ne annabi yayi masa sujada ba, to ba wata sujada da za ka yi, shikenan kawai ba za ka yi sujada ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai annabi ya ba mu ka'ida kawai, duk ƙari sujada ba'di, duk ragi sujada qabli, wa man naqasa wa zada fa sujada qabla salami. Wanda ya hada abun guda biyu, yayi ƙari yayi ragi, ko yayi ragi sai yayi ƙari, to ya je yayi qabli, saboda ai ƙarin ya fara yi, sai aka ba wa qabli ƙarfi sama da ba'di. To wannan rabo kashe uku din, akwai malaman fiqihun da ba su yarda da shi ba, cewa in kai ƙari an gane ka yi sujjada, in kai ragi ka yi ƙabli, in kai ragi da ƙari ko ƙari da ragi ka yi ƙabli. Suka ce kawai inda annabi ya yi sujjada ka yi sujjada, duk inda babu nassi a wurin da annabi ya yi sujjada to ba za ka yi sujjada ba. Na ɗaya kenan. Mazhaba ta biyu, wasu kuma gaba ɗaya a duniya ba su da wanda sujjada in ba ba'di ba. Duk abin da kai me za ka yi ba'di kawai. Da aka karma a kawo musu wani magana qabla salami, su ba su san shi da qabla salami ba. Akwai wanda kuma qabli kawai suka dauka, duk abin da kai me za ka yi qabli kawai. To duka wannan in Allah ya so da zamu zo mu karanta su dalla dalla kuma da dalilan kowa, a hankali zamu rinka bi, ba za mu yi da yawa ba. Kuna fahimta na ko? To ina ne wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujudu, yayi rafkanuwa? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim riwayar Abi Huraira, sallah ce mai raka'a 4 ya rage ta mai da ita raka'a 2. Kurin ya zo ya yi sallama a raka'a 2, ya ɗauko sallama ya ajiye ta bayan raka'a 2, alhali wannan sallamar ba wurinta ba ne, saboda sai an yi raka'a nawa 4 za a yi sallama. Har ya je ya koma ya zauna, na karanta muku wannan hadisin. Aka ce ya Rasulullahi, wai sallan nan rage ta aka yi ko ku neman tuwa kai ne? Ya ce ba a rage ba kuma manta ba. Suka yi shiru suka ce tab, yau ku ga ikon Allah. Su fa sun tabbatar cewar me an fa rage sallar duk masallaci. To kaga hikimar, ka duba Allah ne ya sa ya manta don ya kafa mana shari'a, ni da kai mu samu doka. Kaga sunna ko yanzu a taɓa rayuwa ba sunna ba hadisi? Ai bai zai taɓa yiwa ba. Shi kaga a karan kansa kawai shi abin da ya ɗauka, shi bai rage ba ko bai ƙara ba. Sai mutum ɗaya ne a masallacin nan, wani mutum jarumi sunansa Zulaidaini. Shi Zulaidaini, me yasa aka ce Zulaidaini? Ma abucin hannaye guda biyu, ko dai hannayensa tsawo ne da su sun fi na kowa. Ka san duk hannun mutum a duniya baya wuce gwiwa, duk tsawon hannunka ka lura da kyau, kuma duk tsawon mutum hannunsa kaga nan iya nan bai zai kai gwiwa ba. Ka gwada ka gani, duk yadda kake ganin hannayenka dogaye ne, suna da iyaka, kowa da irin measurement din da Allah ya masa, amma duk yadda ka sauke hannunka haka, to iya ina zai tsaya? Iya nan dai cinyarka. To shi Zulaidaini, wasu malaman suka ce shi hannunsa Allah ya masa dogaye ne masu tsawo haka, da haka in ya sake su to sai sun wuce ina, sai sun wuce gwiwarsa. To shi ne ake ce masa me Zulaidaini. Shi kadai ne a duniya cikin sahabbai me wannan. Kaji daya. Wasu ka ce a'a ba haka bane, hannayen ne shi da Allah ya halicce shi gaba daya, idan ya miƙe hannayensa haka suke, kuma kafaɗar fa bata canja ba. Ka gani? Kaga ɗaya ya fi ɗaya? Ba wai fa naɗe shi yake ba, zai seta bayansa sosai, amma in ya miƙe ɗaya ya fi ɗaya. Shine ma'anar Zulaidaini. Duk ba shi ne ya dame wa wani, kawai dai wani mutum ne mai wata halitta ta daban, to kuma sai Allah ya ba shi wata ɗabi'a wata daban. Ya ce ya Rasulullah,
ya je ya samu annabi ya ce ya rasulullahi, ya ce wai sallan nan an rage ta ne ko kuwa dai mantuwa kai ne? Annabi ya ce zule dai ne, ni fa ba a rage ba kuma ba fa mantuwa ne ba. Ya ce ya rasulullahi biyu ba aka yi. Ya ce to bala inna ba'da zalika kad waqa. Ya ce ya rasulullahi ina tabbatar maka to fa ɗaya daga cikin wannan abu guda biyu ya faru, ko dai ragewa aka yi ko kuma ka manta. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya juya sahabbai ya ce a haqqun ma yaqulu zuliyadaini, wai abinda zuliyadaini yake faɗa cewa mun rage sallah raka'a hudu mun mai da ita biyu haka ne? Masallaci ke a kwarai kuwa, a kwarai kuwa. Babu jayayya, annabi ya taso daga inda yake ya zo ya cika musu ya raka'a biyu, ya ƙara raka'a biyun nan, bayan ya gama sai ya yi sujjada ba'adiyya. Kai yanzu a tunaninka za ka ce ragi a kai ko? Haka za ka ce, to ba ragi ba ne, ba ragi ba ne. Kafin a yi ragin, ko in ce ba kafin a yi ragin ba, sallamar da ya zo ya yi kafin ya ragin ba sai da ya ƙari ba. Ai ba za a tabbatar ya rage ba sai in bai yi raka'a biyan gaba ɗaya ba ko? To kafin ya ƙera raka'a biyan ba sai da ya ɗauko sallama ya sa ta a wurin ba? Wannan sallamar da ya yi ta a raka'a ta biyu ƙari ne ko ba ƙari ba? To sai aka ɗauki hukuncin cewa duk wanda ya rage in dai rukuni ka bari ko wannan raka'a ɗaya ka bari ko raka'a biyu to ka kawo ta. Aikin da ka yi a wurin wannan abin da ka rage shi ne ƙari. Don haka shi ne aka ce annabi ya yi sujjada ba'adi. To malam ka ji dalilin shar'antuwar sujjada ba'adi. A nan malaman fiqh suka ce to ashe duk wanda ya yi ƙari to ba'adi zai. Kun ji ɗaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana a hadisin shi kuma riwayar Imam Ahmad da Imam Tirmidhi, hadisin Mughira bin Shu'ba, kurin annabi sallallahu alaihi wasallam malam ka duba wani scenario, ya kamata ya zaman farko bai zauna ba, kurin yayi raka'a biyu mai kun ya zauna ya tahiya sai ya miƙe kawai, bai yi tahiyan nan ta farko ba, kuma ya kamata ya zauna ya yi mai ya wannan zaman tahiya ta farko. Aka yi masa subhanallahi subhanallahi subhanallahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yayi mata sujjada. Dangane da wace irin sujjada yayi duk a cikin ruwayan hadisan duk zamu zo mu karanta su insha Allah ta'ala. To wuri na uku na ƙarshe akwai ranar da annabi ya sallah raka'a biyar sallallahu alaihi wasallam, biyar. Hadisin Bukhari da Muslim riwayar Abdullahi dan Mas'ud. To raka'a biyar kan me ya faru? Ai kaga ƙari ne ko? To shi ma ya mata sujada. Waɗannan wurare guda uku a duniya su ne wuraren da wasu daga cikin malamai suka ce shine aka rawaito annabi yayi rafkanuwa a ciki kuma yayi musu sujada, kuma duka gaba ɗaya an shar'anta wa al'umma su yi sujada idan sun yi rafkanuwa. Malam ce fil fardi wan nafila, ana yin sujadar rafkanuwa a farilla, ana yin sujadar rafkanuwa a nafila. Dan wani yana tambaya ce to wai ita ma nafila in an yi kuskure sai an mata sujada? Warai kuwa za a yi mata. To wannan karatun yana da yawa, yana da faɗi, amma dai ku yi ta haƙuri mu ɗauke shi gaba gaba. Bari mu dakata anan saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu gada, wanda muka yi kuskure ko tuntuma harshe muna neman afuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allah.